bari sai ran da ka mallaki naka halak ɗinka sai kai duk abin da ka ga dama amma dai ba a wannan lokacin ba. Alai Rabiu. Baba. Alai Rabiu na shiga wani irin hali wanda ba wanda ya cancanci in kirawo in faɗa masa banda kai. Ka san banda wani harkar almajirci da muke yi? To na shiga kasuwanci saboda ko ba komai zan kare mutunci na makaranta. Ban dogara da abun wani ba. Baba ai dama haka ya dace. Duk malami bayan almajiranci kuma ya zama cewar yana da sana'a. Ba komai kaga ba zai dinga yin fatawar da za a ce bangare guda yake ba domin su dinga biyansa. Haka ne to. To abin da nake son faɗa maka bakin cikin da ya same ni shine mun fara kasuwancin nan da wasu mutane sai ni samu asara kusan ta miliyan 4. To wannan abu ya ta min da hankali saboda ban saba ba. Ban saba da kasuwancin ba har kuma ni shiga har kuma ni asara ta biyu baya. To baya ga haka kuma ana son a ɗora daga inda aka kwana na harkar kasuwanci. Ko ba komi za a kashe an nemi kusan miliyan 10 a hannuna wanda za a ɗora ya za a gyara harkar kasuwanci. Miliyan 10? Miliyan 10. Da wacce miliyan 4 da kuma sanin yadda za a gyara abubuwa a siyo kaya. To sai ga babu wanda cancanta in kira in faɗa masa in ban da kai Alai Rabiu. Don ko ba komi a samu mafita ko ka faɗa mana yadda za a yi. Yadda za a samu sauƙi ga bisa wannan al'amari. Wato babu komai. Zan je in yi shawara sannan kuma in yi tunanin hanyoyin da za mu samu mafita. Kuma na tabbatar Allah yana tare da mu. Ba za a ji kunya ba. Insha Allah Allah zai buɗa kuma Allah zai kawo mana mafitar. Yanzu ka jira ni zan dawo domin in gaya maka shawarar da na yanke da kuma mafitar da aka samu. Na gode. A ci gaba kawai da addu'a. Allah ya maka albarka. Allah kuma ya kawo mana mafitar. In Allah ya zata zama. Ai tun da na tuntube ka in Allah ya zama mafitar za ta zo. Insha Allah. Allah ya sa mu dace. Godiya nake. Allah ya ƙara rufa asiri. Amin. Wato Alai Rabiu, ina jin ka wannan sai. A gaskiya ni ina jiya maka wani al'amari fa. Saboda su banki da kake gani ba mahaukata bane ba. Ba yanda za a yi su dau naira miliyan 10 su ba wannan bawan Allah ba tare da ya samu wani abu da zai bayar a matsayin jingina ba. Ka'idar su kai fa ka sani. Sai ka bada ko takardun gida ko wani ɗinkameman fili ko kamfani ko wani abu wanda ko da za a samu matsala wannan takardun da ka bayar ko abin da ka jinginan musu za su yi kwabarin wannan asarar da ka nemi ka jawo musu. Abu na biyu kuma ka sani ba fa za su bashi wannan kuɗin ba sai ya samu wanda zai tsaya masa ma'ana garanto. To kai kana nema ka je ka tsaya bawan Allah nan ni kuma ina je maka kar a zo a samu matsala ka zo ka tada mutse ko ba gaskiya ba. In mutumin da ya kai shekaru irin na bawan Allah nan kamata ya yi kawai ya haƙura. Me zai da kuɗi me zai je juya. Malam Sa'idu kenan. Kar ka manta wa nake so in wa wannan taimakon. Siriki na fa baban mata ta Hajiya Abu wadda duk duniyan nan ba wadda nake kauna irin ta. Menene dan nayi masa wannan ni ina ganin kamar dan kankanin abu ne ma. Abadan Allah. Mutumin da yake neman taimako ka san irin kuma mutunta mu da karamci da yi mana kai ka sani. Ka san waɗanda suka dinga neman yarsa fa. Amma ya ce a'a sai ni. Ka san lokacin. Abadan Allah to dan ya shiga matsala kuma sai mu bula masa ƙasa a ido. Ni ba aikin alheri zan hana ka ba. Yau inda a ce a aljihunka za ka ɗau kuɗin nan ka bayar ni ma mai ƙarfafa ma gwiwa ne. Dan na san halinka ko da yaushe mai son kai ne. Amma duk abin da za a ce zuwa za a yi a fake da kai. A karɓo wani abu. Kuma kai in an karɓo ba kai za ka lura da wannan abin da aka karɓo ba. Akwai abin duba. Kaga ka je ka same shi ko takaddun gidansa ne a ɗauko a baka
ka karɓi takardun gidan ka kai musu, shi ma fa bari ka jin gaya ma ko ka kai takardun gidan sai sun zo sun kalli gidan cewar zai kai kimar kuɗin gidan zai kai wannan miliyan 10 da za su bashi. Gaskiya ce ba ta da daɗi. Gaskiya fi sabilillahi ni dai kai haƙuri. Mutumin nan ba zan iya kware ma baya ba. Ya yi min taimako a lokacin da ni ma nake neman taimako. To ya ko zan menene a ciki wannan kuɗin nawa suke? Miliyan 11 a wurinsa. Kawai saboda lokaci ne fa dan wannan. Kawai dai abu ɗaya ni dai zan maka alƙawarin zan je in zauna da shi muga kuma wace hanya kawai za mu bi. Mu zauna mu fitar da hanyoyin da duk za a yi yadda za a iya recoverin kuɗin a mamaida. Shikenan. Ba komai. Amma dan Allah dan Annabi kar ka sagan min da jiki. Ai tunda dai ka ce zaka je ka same shi, ka je ka same shi. Amma dai ba komai. Shine kawai. Baba dangane da maganar da muka yi ɗazu. Na je na yi iya tunani da kuma neman mafita. Na'am. Babu kuɗi a hannuna. To mafitar da na samu ita ce akwai banki da nake hulɗa da su. Na tuntuɓi bankin. Bankin kuma sun ma alƙawarin cewa za su bayar kuma babu ruwa a cikin kuɗin da za su bayar. Yadda aka karɓi kuɗin su abinda aka karɓa abinda za a maida musu kenan. Allahu akbar. Kaji bankin musulunci. Ba za su bayar ba dole sai an ba da jingina ta wata kadara mai ƙarfi wadda ta kai kuɗin ko kuma in ce ma wadda ta haura kuɗin. Idan na kai za su ba da wannan kuɗin. To shine na ce bari an zo in same ka mai tunanin me za a iya bayarwa, wace kadara za a iya bayarwa. Kamar dai jingina gida. To ai Alhaji Rabi'u, shi wannan gidan da nake zaune. Albarkacin almajirci ne aka bani gidan na zauna shekaru. Babu wanda zai san ba na bane. Ni yanzu ina daga takardun da a ce sai na fidda kuɗin gidan na kai a bani kuɗi. Alhaji Rabi'u ina daga wannan bani da shi wannan gidan. Cikin rufin asiri albarkacin almajirci na nake cin arzikin wannan abu. To babu komai. Ina ganin mafitar kawai guda ɗaya ce. Ni zan ba da gidana. In ya so in aka bayar suka ba da kuɗin aka yi kasuwancin aka samu riba sai a cire kuɗin a basu. Hai Rabiu, ka ba ni naka? Babu komai baba. Haka Rabiu. Ka ba ni naka Rabiu. A'a. Ai haka. Ai haka Alhaji Rabiu. To ai baba rufin asirin mu shine ai harkar a sami riba a samu arzikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ba da gidanka? Kai alhamdulillah. Kuma ita dama amfanin kadara irin wannan ranar. Kuma baba idan ban taimaka maka ba so nake in je gefe ko kuma wani gurin in je ana gulmaka ko kuma ka je ka yi dan karamar murya a taimaka haba baba. To yanzu wani surukin da ya fi wallahi. Kai wannan al'amari da daɗi yake. Alhaji Rabi'u na gode ka ji Allah ya maka albarka. Ba komai. Kai amma Allah ya sayar da wannan kasuwancin naka ne da cinikin da ribar duk gaba ɗaya a gaban ka za a yi. Babu abin da za a yi ba idon ka bai gani ba. Allah ya ma albarka. Amin. Amin baba. Na gode kwarai da gaske. Allah ya ƙara fasi. Allah ya ma albarka. Amin. Allah ya maka albarka. Amin. Allah ya ma albarka. Amin baba. Allah ya ma albarka. Amin. Ina jin ka. Haba ta yaya za ka ɗauki gida ka danka a banki? Kawai saboda kana so ka faranta ran matarka. To, yanzu akan wannan maganar ka taso babu fara'a ko annuri a fuskarka kake kallo na kake gaya min haka. Yanzu idan da sirikinka ne cikin matsala ba za ka iya kawo masa da wannan matsalar ba. Ga wanda ma baka sani ba idan yana cikin matsala aka ce almuslimu akul muslim. Za ka iya menene a ciki kuma gidan nan da na bayar ba fa tafiya kenan zai ba salwantar da gidan nan ne ba. Gidan nan fa yana nan dan bashi dan abu ne da zai iya tada komada. Menene a ciki ni ban ga wani abu ni ina ganin kamar taimako ne yadda aka saba yi kowa. Amma yayi ka san gidan nan dai ba naka bane kai kaɗai ko? Bai kamata ka yanke hukunci ba tare da sanin mu ba. Ya kamata ka sanar da mu. To, ana ɗauka babban yaya uba. Na ɗauka idan ne abu zan iya zartar da hukunci kuma ka zo ka ce yayi. Ni ban ga wani abu a ciki ba. Wallahi ban gani ba. Ni dai na taimaka masa ne kuma zuciyata ɗaya.
kuma na san cewar mai zafin nema ne, tsautsayi aka samu, nan da ɗan ƙanƙanin lokaci zai dawo kuɗin nan ma a karɓi takardun wannan. Ya kamata dai a ce an nemi shawarar mu, tunda ka san ba za mu yarda da wannan ɗanyen hukuncin naka ba. Yaya, yadda da kai ne fa sa muka ɗauki takardun gidan nan muka fa danƙa maka. To mu dai gaskiya yaya, ka jira zuwan sammaci daga kotu. Akan haƙƙinmu ba za mu yarda ba. Kotu. Kwarai kuwa, kotu. Gaban alƙali. Mana. Akan wannan maganar? Amma ba ku yi shawara mai kyau ba. Ba damuwa. Ba damuwa. Ba sai ta kai mu gaban alƙali ba. In Allah ya yarda yau da yamma zan shigo mu zauna da ku. Idan muka zauna a fitar da kowa nawa ne haƙƙinsa a gida, zan biya kowa, ko da zan tafi ba ni da ko sisi zan yi wannan. Shikenan, Allah ji kanmu, muna jiranka. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Abu ce ta doke Zahra'u da mota. Ina gida. Wallahi tallahi ban san ta fita ba. Gani nan. Kishin zamani, kishin zamani, kishi halin kumata. Abin da ya faru kenan? Kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa, zan kirawo ka. Malam lafiya, me ya faru na ji kana ta faman salati da sallar lami? Wannan matar mana Abu, yanzu me ya amfani irin wannan abin? Bawan Allah nan auren nan ma ya haƙura ya fasa dan a zauna lafiya. Amma saboda wani irin banzan kishi ta ɗau mota, ta je ta sami 'yar mutane, ta je ta bankaɗe ta. Yanzu gashi 'yan sanda sun riƙe ta, da me zai ji? Waccan tana asibiti, ita wannan tana hannun 'yan sanda. Kai! Amma gaskiya bata kyauta ba. Kuma in saboda Allah da ya zo da tsautsayi ta kashe ta fa, a tunaninta cewa hukunci zai kyale ta? Kai gaskiya ita wannan kishin nata ma wallahi na daban ne. Wannan ai shashanci ne. In ji ki, dukkan wabbaja bace? Au. Ai dukkan wajja ce. To amma dai ai ka san malam ni bazan haka ba, tunda ka san ni mai ilimi ce. Wallahi bazan wannan sakarcin ba. To ai bari in gaya miki, in dai kishi ne ku a wajen ku mata, to daidai yake da kamar a ce jaki ne aka ɗauko littattafan ilimi yayi da kansu bai san inda za shi ba. Wallahi Allah. Bari zo ji asibiti. Au. Kenan nufin ka ma duk kudin gora ka hada mu kai mana mu mata. Jakin da yayo da kwalli tattafai. Kan bare ba gashi. Yana da haƙƙi a kanki, ki yi duba, ki ba shi haƙƙinsa ne. Shi dai mai jinki ne, mamallakinki ne, ki ba shi haƙƙinsa ne.